Wai kai yanzu in ga wai abokina a garin nan wai wace ce budurwarka ne? A garin nan zan yi ma budurwa. Ai duk budurwar da kai a nan garin burin ta kawai ka kashe mata kuɗi. Ni kuma ka san me ni kara nake na yi bulan ƙasa. Wallahi bulan ƙasa nake yi. Kai har yanzu rayuwa ba ta kashe. Kai. Ibni. Good evening. Masha Allah, daidai muke wallahi. Ibni. You understand Alhaji Suleiman house in this village? Wallahi nan duk gonakin mu ne. Duk gonakin mu ne. Baban mu ne mai unguwan nan. Ta ce mun gode. Sun gode mana. Wallahi sun gode mana. No hura tawu abu da tawu min alhori wa from wannan kauye. Ashe suna jin Hausa. Suna jin Hausa. Mu ma an gaya muku wannan Ai duk mun ji me kuka ce, duk mun ji me kuka ce. Duk muna jin mu. Fahimtu ma har ka firfes. Wayannan gayu ba akwai kunya. Sun gode mana. Wace ka dauka ne? Bata ko kai? Abin da kake faɗa. Shine. Abin da kake faɗa. Ina? Tambaya. Gidan Alhaji Suleiman. Sun zo. An zo gidan ubana kenan. Ubansa ne. Ubansa ne. Ubansa ne. Masha Allah. Yan gida ne kai ba ne namu ne. Ubansa ne. Ai namu ne. Mu je. Babanka ne? Ubansa ne. Ana duk gonakin baban nasu mu. ne. Kin ga ma ni gini da ya fara? Ni kuma ni ne dan mai unguwan nan. Amma wannan naga kamar bai kama da maliki ba. Shine. Kai. Girma yayi. Me zan gani haka? Dan gidan ta ni. Dan gidan baro. Ba shi bane. Yanzu kai damun ku ne kuke zuwa kuna fafa samun bulu anan ko? Ka daina mu wasu. Ko? Ba mu bane, ba mu bane. Mu Na ba cire mu a gara. Shine za ku zo ku tara mun ɗan mata anan ko? Ku kun ga ƴan mata zuku ko? Wannan an gaya muku kalar ku ne? ba mu bane. Wayannan kuna ganin su kalar alhazawa ne. Kalar mu ne. Za ku kace da ganin ko yana tare muku? Na tare maka.